Assalamu alaikum warahmatullahi barkan da sake saduwa a cikin sabon bidiyo na kamar da mai gani wata TV ce mai matuƙar muhimmancin gaske wanda za ka kalli komai da kuma cikin sauƙi su sport, super sport da su NBC action kowane can. To zan amina da yan asin ku shi a cikin telegram group na domin ka shiga kaɗai ka amfani da shi ko a cikin whatsapp group na da yan ajin kullum ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon sai ka shiga ka ɗauka ngeri ran gwada na hoton misali NBC action misali Next on NBC Action. sunan abin da sunan kita bari mu shiga ɓangaren sport wani da sport nan sannan shi ɓangaren sport sai mu shiga bari mu shiga gudunmu sannan shi daga ɓangaren sport duk da shi ne ɓangaren sport kenan live sport da shi duka da yanan duk wanda kake son kalla ya zai ka shiga kalla a cikin wannan application din wanda sunan application din shi nan shi sunan application din kan abin da shiga cikin telegram namu da whatsapp group namu. Na gode idan ka zo ɗan kallon na bidiyo da Allah ka tabbata da nama ana subscribe ka idan baka mana subscribe da Allah ka tabbata da nama mana in bidiyon ya gaba idan ma na da like mun gode sun hada wani bidiyo na gaba kamar yadda kuke ganin wani ya fito man ga su nan su SP ne su waye da duk ga su nan inda za ka kalli bal ɗinka cikin sauki duk ga shi cikin wannan application ɗin kowane kana shiga zai gani kamar da zai gani bari mu shiga wannan screen din nan kamar da zai gani kamar da zai gani shiga wannan laliga din nan wannan mu gani bari mu gani received after precious seconds. duk da shi wannan application ne matuƙar muhimmancin da ya kamata ka je ka ɗauka ka shiga cikin telegram namu group don ajiye mana gina a sanin description wannan bidiyo ka shiga ko wasu group namu domin ka ɗauka ya kamata yana da matuƙar muhimmanci na nagu na yara kuma irin na yara abin nan tv na yara ba misali ba misali NBC TV ɗin nan NBC TV Masya Allah, idan ka jalan kallon bidiyon na Allah ka daure ka dana alamar like domin da yaɗu da yan uwa ka abokanai don kuma ka mana subscribe da Allah ka daure ka dana alamar subscribing mun gode sun haɗu ɗan bidiyon gaba idan ka da bukatar wani abin sai ka shiga cikin telegram namu zan aje malin ɗin zan aje ma kan application ɗin sai ka ɗauka kai amfani da shi mun gode sun haɗu wani bidiyo na gaba ko a whatsapp group na zan aje shi insha Allah ko kuma in ka shiga tausa da wani magana kai tsaye zan tura ma insha Allah.